Allah ba. To kun ga daga cikin nau'in sujuda ko da ibada akwai gaisuwa. Allah kaɗai ake risinawa wajen gaisuwa. Allah kaɗai ake dukawa. Allah kaɗai ake sunkuyawa. Allah kaɗai ake wa sujuda a wajen gaisuwa. Don haka wajen gaisuwa musulmi ku kiyaye, ba a risinar da koda kai ko wuya, ba a risinarwa. Idan kai haka kayi ibada, kuma ba a yi wa kowa sai Allah. Duk wanda za a gaishe shi, za a gaishe shi a tsaye ne gam kamar azara, ba a risina kai. Saboda Allah maɗaukakin sarki da ya tashi umarnin bani Isra'ila su shiga wani birni, ce musu yame wadkhulul baba sujjadan, cewa ya su shiga garin suna masu sujuda. Duk malaman tafsiri suka ce abinda sujuda take nufi a nan, su shiga garin suna masu risinar da kansu ga Allah. Don haka kaga haka ka tsaya haka ka risinar, idan ba Allah ba duk wanda kai to kayan mummunan kuskure. Na haka malami ne, uba ne, siriki ne, limami ne, shehi ne, duk wanda aka haɗu da shi a yi mishi assalamu alaikum a miƙa mishi hannu. Amma ka yi haka. Allahu Akbar. Tauhidi shine mafi girman abin da ɗan adam zai je ya haɗu da Allah kai tsaye, Allah ya buɗe mai kofa aljanna. Idan tauhidin ka ya rikice, duk abin da ya gyaru ya ɓaci. Don haka ku kiyaye, ba a bauta wa kowa sai Allah, shi kaɗai ba shi da abokin tarayya. Sujuda wadda ake yi a goshi da hanci da tafukan hannaye da sawu da kafafuwa, wannan sujudar sallah ce, Allah kaɗai ake wa. Sujudar gaisuwa Allah kaɗai ake wa, ita ce Allah kaɗai ake risinar da wuya ko goshi ko hanci ko gaba kowace iri ce gare shi. Al'imamu Ahmad da Ibn Majah sun ruwaito hadisi, Mu'adh dan Jabal ya dawo daga ƙasar Sham, yana haɗuwa da manzan Allah sai ya tsuguna sai gaishe shi. Manzan Allah ya ce, ma bari me kenan? Sai ya ce, na je ne na ga anewa manya haka, na ga babu manyan da suka fi ka. Manzan Allah ya ce, da zan umarci wani wa wani sujuda da mace na sa ta yi wa da saboda girman rai. Haka musulmi ku daina wa Allah runtu. Mutum ya je wa wani sujuda, aka ce babu kyau sai ya ce ba a san girman manya ba. Manya suna da girma kuma Allah ya kara musu girma, amma wallahi kada manya su taɓo haƙƙin Allah. Jama'a ku kiyaye. An waye gari a Madina, rana ta yi husufi, sai aka yi dace da wannan wayewar gari Ibrahim ya rasu. Wane ne Ibrahim? Dan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Mariya ta haifa. Sai mutane sai suka ce tabbijan wannan da ya rasu ne saboda babban waliyi ne. Suka yada wannan magana. Me kake tunani in shehi ne dan shi ya rasu sanda rana ta husufi? Jahilai suka faɗa haka. Sai ƙara saba riga ya ce, ai mun gaya muku dama, kaɗan ko gani. Allahu Akbar. Amma manzan Allah da ya ji suna yada wannan, sai ya zafura. Ya ce, inna shamsa wal qamara ayatan min ayati Allah la yankhasifani li mauti ahadin wala li hayati. Rana da wata bayan Allah ne, ayoyi ne na Allah, ba sa kispewa saboda an haifi wani ko kuma don wani yaron, ba sa kispewa saboda mutuwar wani ko don wani ya rasu. To jama'a kun ji, jahilai ne suka kudurci haka game da manzan Allah, amma manzan Allah ya ce a ba daidai ba ne. Sau da kan aka baka darajar da tafi karfinka kada ka karba. Yana daga cikin cin hanci. Me kuke cewa cin hanci ma? Cin hanci, rashawa, corruption.
mai ahalari in ka duba sharhi na umda ya ce in aka ce maka ala gafarta malam kai ba malam bane ya ce kai ma ka ci hanci ba malami bane ko ne ya ce maka akar makalla kuma ka karbe ya ce kai ma ka ci hanci kaga dai gaisuwa ce ake wa malamai amma ya ce kaka ansa shi yasa tuni bahaushe san da yake cikin hayyacin shi aka ce algamata malam sai ce almajirin malam kaga yayi tawali